to Aliyu irin ta da wallahi tallahi gaskiya ne. to kai yanzu Hamza Dogo shekar kana a wannan masana'antar ai ni in na fara lissafi ma da yawa wallahi shekarun fa da yawa fa wallahi da yawa honorable. ni batun ina dan karbi nake kallon ka a masana'antar honorable na'am to haka ne kuma gashi da nake dai haka nake. kake alhamdulillah yanzu ai da ba karamin daɗi ne jiban da ka zama producer mai zaman kansa billahi lazi yanzu a misali ai ka san kamar yadda muka fara wani tattaunawa da kana kallo na yanzu ba su da haƙuri. to ya za'i dole sai mutum rayuwa ta haƙuri ba su da haƙuri da muka zama irin waɗannan yanzu sai da muka haƙuri duk wanda gani a da a yanzu kai yana wani form ko yana shanawa ko yana jin daɗin sa akwai back story ɗinsa idan ka duba za ga ya ci bakan wahala wallahi honorable da mu sha office din mai gidanmu mu ne muke bude shi honorable ai kuna zuwa muna zuwa Ishak sabon titi to mu muke bude office din ma amma in za a fita film din ma mu ba mu isa ma mu je a mu ga inda ake ba. to yanzu kuma fa gashi rayuwa ta canja yanzu su ne yanzu ba su da hakuri ne yanzu mutum yana zuwa yau inda shi ya fi so ya ganshi a location ba idan mutumin da kuma da bai hakuri ba ai Allah subhanahu wataala ya ce fasbir sabaran jamila kai hakuri mai kyau idan kai wannan hakuri mai kyau to can gaba kuma sai ya ga sakamako mai kyau wallahi haka ne to amma mutum bai hakuri ya ga gawa shi ne da fa da ka zura har sabon titi kake zuwa a kafa kware kuwa kuma daga zurar din ba daga karkasara ko zurar kafa daga nan in linka ka sabon titi a kasa kuma haka zaka je ka dawo yadi kuma a kasa duk dan saboda ina so in yi film kuma to saboda kuma yanzu gashi ga wani tsohon shi ma kwana wallahi